Idan kuna yawan shan coke, shin ko kun san me yake faruwa a jikinku? Ni ce Amina Sabo Garba Fage Premium News. Coke dai wani lemo ne mai matuƙar farin jini a faɗin duniya, musamman ga matasa. Sai dai yawan shan sa yana haifar da wasu illoli a jikin ɗan adam, kamar yadda kuke gani a wannan hoto. वो वैसे ही रहेगा इतना स्ट्रांग है लेकिन वो दांत को अगर एक गिलास A binciken da muka yi a wannan faifan bidiyon ga kaɗan daga cikin illolin da yawan shan coke ke haifarwa a jikin ɗan adam. Coca-cola tana da matuƙar zaki wanda hakan yake baiwa haƙori illa, kama daga ciwon haƙori, riɓewar haƙori da dai sauran cututtuka na haƙori saboda yawan siga da kuma acid da ke cikinsa. Yawan shan Coca-Cola akwai barazanar kamuwa da ciwon kansa. Bisa ga bincike da yawa da aka yi, kamaral ɗin da ake amfani da shi domin canja launin colors akwai barazanar kamuwa da ciwon kansa a cikinsa, musamman idan ana shan ta yau da kullum. इससे अंदाजा लगाइए कितना खतरनाक है ये कोल्ड ड्रिंक्स